السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم وانا مزاد ما جاء بركم ودورك بركم ودساك سعجوا وانا لوكتي بركة دسوا وانا تشت تومي البركة إذن كيبا كوني كوكميكي با واتشا وانا تشت تومي كده نامنا سبسكرايب كده نامنا سبسكرايب كان أكو دينا كرواتنا وادو من سامو سابشري شريمو أدسان دموكا دوراشي. Yau ina dauke da wani sirri ne mai matukar inganci a gare mu mata. Hasali ma mata irin waɗanda suke yawan barin jikin su anyhow. Ma'ana matan da suke yawan barin jikin su yana yawan budewa. Saka ga mace ba ta kula da farjinta. Hasali ma ya zama ya kasance a bude. To a yau insha Allah ta'ala ina dauke da wannan hadin mai inganci na matsi shajidan wace ba effect ke zaki hada da kanki kika san me kika hada. A yau da yar uwata ina kara dada jin kunnen mu akan kula da wannan farji. Duk mace idan kika isa mace idan fa bakiya kula da farjinki dole mace bai zai daga kulawa da ke ba. Mo especially a ce kin kasance farjinki a bude take. An fi son mace ta kasance tana nan tight ko yaushe. Saboda ko yaushe oga zai rika marmarinta. Amma idan ya kasance farjinki na nan anyhow yar uwata kada ki kasance kin yi expire. Wannan hadin da zan baki hadi ne mai inganci yar uwata ki saurare ni da kyau. Ki ji ni zan lissafo miki su. Haɗi ne ba mai wuya ba bi'iznillahi ta'ala. Yar uwata cikin wa'annan haɗaɗɗuka da zan baki mai sauki mai inganci ki samu ɗan kumasa. Na san kun san shi. Sannan zaki samu zuma. Yar uwata wannan haɗin ba na wasa bane ba. Wannan abubuwa guda biyu da zaki samu abu na farko kenan. Zan ba ku sarraka kaman guda biyu. Wannan haɗin yana da matukar inganci hadin dan kumasa ba matsi kawai zai miki ba yar uwa yana kara dadi wajen jima'i sosai da sosai sannan me gida zai rika ji tamkar babu ke zaki samu dan kumasa ki daka ta yar uwa ta ki daka ta tai laushi sosai ki nemo abun tankade mai laushi wanda kika san cewa zai fita kanana saboda shi HQ ba a so a rika sa masa abubuwa da bai kamata ba. So zaki samu yayi laushi ki tankade ta da abu mai laushi idan kika tankade ta da abu mai laushi yar uwata sai ki saka wannan zuma a ciki sannan ki matsi da ita wannan matsin so uku ake yin ta ba a bari a ci gaba da ita idan mace ta budu sosai idan kina nan normal yar uwa kada ki ta miki yawa zaki yi ta daidai daidai zaki yi ta ko so biyu ko kuma yau a rana so daya gobe kuma ki yi ta kuma so daya. Kamar yadda nake gaya muku ina ƙara jan kunnen ku akan gyara HQs. Akan gyara HQs yana da matukar inganci idan mace ba ta wannan bata cika mace ba. Bata cika mace ba. Saboda ke ba isasshiya bace ba kwata kwata. Sannan zaki ga namiji ko da yana kulaki ba zaki samu kula 100% ba. So abu na biyu anan shine zan ba ku wani haɗi. Gigi ta mai gida wannan hadin shi ake kira da kimfi amarya. Wannan hadin da ake kira kimfi amarya zaki samu bagaruwa kamar da kuke gani sannan zaki samu kankana. To yar uwata wannan hadin da ake kira kimfi amarya yar uwata zaki samu shi wannan bagaruwa din shi ma misali yadda kika yi da wannan dan kumasa din haka zaki da ita zaki daka bagaruwar ki tai laushi sosai sannan ki dauko ko wata lareta ta ko wata abu mai laushi ko wata kille haka dai da kika tabbatar da cewa tana da laushi yar uwata zaki amfani da ita zaki tankade wannan bagaruwa din ki tabbatar ta tankado kada ki bari idanta ta shiga kawai garin muke bukata idire sannan zaki dauko kankana uwar ruwa kenan ake ce mata idan kika dauko kankana uwar ruwa zaki fitar da ruwan kankana kankana tun kina yanka ta zaki samu ruwan kankana
idan kika samu ruwan kankana yar uwata sai ki zuba a cikin wannan baga ruwan. Yar uwata wannan hadin shi ake kira da kimfi amarya. Uwar gida zaki ji dadin wannan hadin mai inganci. Wannan hadin ba matsi kawai shi ma yake karawa ba. Idan kika jodi wannan hadin yana magance yawan tusar gaba da ma dai sauransu. Sannan wannan hadin yana kara ni'ima musamman macin da bata da ni'ima, musamman macin da bata jin dadin saduwa ta samun gamsarwa. Wannan hadin zai bata bi iznillahi ta'ala. Yar uwata, idan kika gama wannan abubuwa da na faɗa, zaki tankade shi, sannan zaki kwaba shi da wannan ruwan kankanan. Zaki kwaba wannan bagaruwar. Idan kika kwaba da wannan bagaruwar, sai ki kwaba ki kwaba ki kwaba, sannan sai ki dauka ki insertin da shi a HQ ɗinki. Yar uwata, wannan hadin mai inganci, ki goda shi, zaki ji dadin wannan hadin insha Allahu rabbi bi iznillahi ta'ala. Har yau ina kara jan kunnen mu mata, wannan shine matsayin mu da jin dadin mu da zaman lafiyar mu gidan mazajen mu baki daya. Idan har bakiya wayannan gyararrakin da dai sauransu, yar uwata, sunan ki babu, saboda duk abinda namiji zai yi da ke, idan har wannan gurin ba a tsafta take ba, kuma ba a gyare take ba, ga rashin tsafta ga wannan gurin ma yayi hakuri gashi nan yadda yake. Yar uwata, mukula sosai da sosai. Idan muna gyarawa mu da kanmu zamu rika jin dadi, saboda wayannan abubuwa da muke bayarwa fi sabilillahi, zaki yi shi ne ki ji dadin ki, sannan ki gyara auren ki. Ni ce takuwar kullum, wato anti mami, nake kawo muku wannan labarin. Za ku ji shi, sannan kada ku manta ku danna subscribe. Mun gode.